godiya da irin ƙarfin saboda akwai manyan wanda ba don komai ba irin abubuwan da kwarin kai ba wani abin da zai bane ko kai abin ya faru ko kai wanda sun kira da kamar irin sa Adamu Arabi da kansa ya kira ne yace yana jin daɗi abubuwan da yake faruwa a zaman da ko yana jin daɗi abin da yake faruwa saboda yana alfahari da abin da yake faruwa kuma ba ka gaba da sakon ba dole ne kuma da sakon kuma sakon nan ya kai har wani state din akwai ta yarinya ma ta dauka ko sosai sai ka sana da wani state din ma kuma shi kansa mawaƙin poster din da kuma manufar ta gurbin aikawa yasa shi ma ya sha'awa abin wanda zama suka dinga yin waka kyauta kuma gudunmoyi kyauta amma alhamdulillah wannan ma nasara ce kuma mu abin da ya faru mun san cewa ba za mu wancan mutane iskan ba wancan mutulawa da abin da banko sai ya ce dama shi muke bi kuma dama mu yan tabo ne iyayen mu yan tabo ne kuma duk wanda ya san tabo ya san cewa mutane masu kuma kuma dama muna so a gidan tabo kuma shi kasu banko san har yanzu da tafiya da halayya yan tabo kuma har yanzu Allah da kuma bayan mu haka za su tashi kuma muna alfahari da abin da muka samu kan a ciki saboda mu siyasa ba wai tsaka da muka yi ba a nono muka sha kuma ba mu da wani abu da za mu yi illa mu jagoranci sannan ina ba ku shawara duk wani abu da gani wanda zai fasul ne kan yau kawo fitina ko zai kawo hajji shi in ba za ka yi fitina kai fitina da waɗancan marasa daraja amma ba masu daraja mu wani ba ta taɓa duk wani mai daraja kuma abin da bakwai sai mana mun gode kuma wallahi ba ma regretting akan abin da ya faru muna alfahari wannan abin kun san cewa duk abin da ya san cewa zai cutar da mu ba zai yadda ba kuma wannan tafiya ya zama muka fara don ba ta kuma kuma in sha Allah wata gudunmuwa za mu gani ba wa shi da Rabi Musa Kwankwaso da kuma ɗan takararmu na gwamna insha Allah kai kike da kai Abba Kabir da kuma sanata insha Allah Ali Sani Mare da kuma memba shi ma baki na gudunmuwan Allah da zama bashi kuma muna tare da duk wani yawan basiya duk wanda yace yana baya tare da shugabanci ko jagoranci mu ba za mu hana shi ba amma dai muna tare da kowa kuma za mu ba shi shawara kuma shugabannin ma muka tashi muka ba shawara insha Allah suna ba mu kuma mu suna mutunta mu kuma za mu ba shawara daidai da iya tunanin mu to kuma na farko kuma ina nuna zuciya ta da abin da Allah kamar yadda muka fara a ci gaba da tafiya a ci gaba da tafiya sannan duk wani abu ku dinga yaji da daji kuma kuna haɗa tim na haɗa su ya zuwa ku saboda wannan abin ba sai inda zai kai mu tunda yanzu inda muka je ba mu san za mu kai wajen kuma mun je wajen wani Allah ya tsaya duk wani abu na gudunmuwa da wannan tim ɗin nawa zan bau duk wani abu da ta so Allah da zan bau tunda ne duk an riga an zama daya sannan duk ku zo mu haɗu ko ku dauke na matsayin ko matsayin ɗan uwa ko wanda yake da shawara ko wani gudun mai ko sani da duk kullum muna nan fata tunda an riga an zama daya an zama gida daya ga kuma jagoran mu shi ma yana iya ga ta kokarin sa duk da dai baya samun zama amma mun sai ya ga ta kokarin sa kuma shi ba ku da ya hada wani fasa masu kyau saboda waɗansu nan gani ba ku da cewa ko abin da za ku da shi da jagora ma ya kamata shi ba ku da ya hada su da yada manufofinsa saboda rashin yada manufofinsa wani suke samun dama suke samun wasu manufofi amma lalata shi ma ku rinka yada shi kuma kuna dan manufofinsa masu kyau yana da manufofin kuma idan yi ruwa zan invite din kan mu ji a gaida shi Allah ya na gode Allah sa ka da Allah mai da